arewa ango na safiyatin da ba gaba ce sila ba. Ilahu shi ne ba zan bari ba dan shi ke bani ko da yaushe kuma bai gaza ba. Yau ma kokon bara na ɗauko sarki ka duba waƙar na ga mata ko ina ai ta yawan maraba. Allah ƙaro dubin salati ga Muhammadu na ɗan ga Amina sirrika ne fa na zuciya na. Ni guri na ganshi ko a daren mutuwa na, in har na ganshi na sani komai ban rasa ba. Ganga zan buga ta komai sai na biya sa, waƙar nan sirrika da dama ciki shi ta kunsa. Ni guri na aji ta baitoci na a amsa, ango da amarya na gani ba 'yan yaudara ba. Ango sannan ka gaskiya Umar na ya baka, kaga amaryar katin da dama ba ta gudun ka, kun dace shi yasa na yo waƙar nan silarka. Auren ku cikin dububuwan aure ban cire ba. Ce kayo na 'yar amana ya mai nagarta, sai ka kula tun da dai amana ce ga ka gata. Bani da shakka akan ka na san sai ka rike ta, na ga matasa gami da 'yan mata babu zamba. Amma wani albashir nake maka angon safiya, matar nan taka na ga lallai ta tara kunya. Na ji mutane suna yabanta kwarai ba kiyayya, gode ma ilahu shi yake kyauta bai rage ba. Na amarya safiya waƙar nan na biya ta, zo ki ga angonki mai yawan alheri da kyauta. Baya zama inda za a ce ƙarya ta yawaita, ni na shaida kamar ku babu ba zan bar faɗi ba. Sadi ƙaro kiɗan da kowa sai ya yaba shi, domin kai ka ƙware da komi ba a irin shi. Umar kuma ɗan arewa naune sai na yaba shi, gata amarya safiya mai kyawu ba na ƙiba. Na ga amare iri-iri amma ba irin ku, wannan ya saka na gane kun zarcewa sa'an. Ni ma guri nake a kullum na gana ishe ku, waƙar nan gaskiya ba zan ƙi zubo kafiya ba. Kiɗan taushi ne ake a waƙar aure na yanzu, na san ko ban faɗi ba yanzu da banban da ɗazu. Ga wani ya je gidan rawa wani ya je gidan su, ni kuma taron bikin kushi na iso ban gaza ba. Nan so muke ya zamto ba mai raba ku, kullum roƙo muke ga Allah da yo haɗin ku. Ko yaushe ashe silarsa aljanna cikin ta za ku da iyalanku, ko guda ɗaya ba zan rage ba.
bani guri na gano amarya an sa ta lalle, dangi da yawa suna gurin kowa na ta lale, shi kuma Umar cikin abokai har ya silale, gurin sai je gurin amarya ta sabar rufe ba. Wanda ya sa in biya ta wakar sai na yaba ka, sannan Anas gaskiya halarcin kafa bai da tamka, ko kuma in ce kwaras mataken nan ne na gunka, ni ma zan so ka ɗauki nauyin tauban kiso ba. Samun sa abokanai kamar kai sai an da gaske, ɗaukar nauyi kayo na waka bi babu sake, komai na biɗa cikin ta wakar kai ne ka ɗauke, ni na shaide ka ga amarya bata bar faɗi ba. Umar da Safiya gaskiya dace kun yi babba, bayan auren ku nan da sati ban bar zuwa ba, domin girkin da za ta yo maka ni na mara ba, za na iso sai a sada ni ban na ɗan taɓa ba. Safiya ina so ki gane zan so kirke mijinki, bani buƙatar ya sake aiki kuma ki ta tsaki, sannan kuma ko da yaushe gyara kiwa mijinki, sai ki fahimce ni zantukan ba wasa nake ba. Idan kika yo mai hakan fa kowa sai ya yaba ki, danginsa da ƴan uwansa za ki ga sun zo gare ki, bambanci karki yo shi su duka ɗauke suna ki, na san ki da kyau da kwalliya ba san rai nake ba. Sannan ki kwalliyar da in ya gani zai yi santi, bayan haka sai ki yi ma annabi tsantsar salati, sannan roƙo ki yo ga Allah ya tsare ki datti, ko yaushe gidanki yayi ta haske ba wai duhu ba. Umar bani jinka amma ga ɗan tuni na kasan shedan yana da ƙumo a fage na barna, kar da ka ce za ta yo shi laifi ka saka ta rana, dan Allah kar ka damu kai gyara ba faɗa ba. Nan zana barka na ga masoya a jera, kai da Safiyar ka ce amarya na gan ku tare, zan je na gano dukan iyaye duka babu bare, har da abokan ka ga ƙawaye ban bar faɗi ba. Sai dai haƙuri ku yoshi ba nan ne zan faɗi ba, waƙar Umar ba za na yau ɗaya in dakata ba, zan yi ta biyunta an faɗa mana bangar dama ba, kowa sai na saka shi ko ɗaya ba zan rage ba. Gani na zo taron biki na Umar kuma ɗan arewa, ango na Safiya tun da ba gaba ce sila ba.